Ok, so assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. Ok, sabon bidiyon namu na yau mun zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka ƙara wa wayarka network. Tana 2G za ta iya komawa 3G, 4G har 5G ma za ta iya komawa cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, da Allah idan yau ne farkon shigo ka cikin wannan channel tamu, taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka dama da zarar mun ɗora bidiyon mu YouTube za su sanar da kai. Ok, da farko dai abin da za ka yi shine idan kana so ka mai da wayarka tana 2G ta koma 3G, yanzu bari mu buɗe datar mu ku gani 2G za ta nuna muku. Na buɗe data na yanzu kamar haka, bari ku gani 2G zai nuna muku. Lafiya ƙalau, kun gani 2G. In dai kuka ga alamar E ɗin nan 2G kenan ake nufi. 2G wannan E ɗin yana nufin 2G ne. Shi na wannan E ɗin 2G yake nufi. Gashi ne yana harba E yana kuma harba ɗigo-ɗigon shi guda biyu na sama na ƙasa. Idan kuma kuka an samu H shi ne yake harba 3G. Kun gane idan kuka ga 4G shi ne yake harba 4G, 5G 5G. Ok, domin ku mai da wayar ku 4G ko 3G ko 5G za ku shiga cikin wajen sa number na wayar ku kamar haka. Ok, da zarar ka danna kamar haka abin da za ka yi shine za ka danna wa'innan code kamar haka. Za ka danna alamar star hash star hash. Ok, sai ka danna 4 6 3 6. Ok, sai ka danna hash star hash. Ok, da zarar ka yi haka sai ka ƙara danna star. Da zarar ka danna star kamar haka za ka jira za ta kawo ma option guda uku kamar haka. Abin da za ka yi shine sai ka danna na farkon nan gashi nan. Ok, da zarar ka danna na farkon nan za ta kawo ma duk wani bayanai na kan wayarka ga su nan. Ba inda za ka shiga sai wajen da za mu nuna ma duk abin da ka taɓa a nan za ka ɓata wayarka don duk wani information ne na kan wayarka wanda ta zo da shi. Ok, za ka jawo can ƙasa ka jawo can ƙasa. Da zarar ka dawo can ƙasa za ka ga wani ɗan button nan daga nan wajen wani ɗan alamar abu gashi nan a nan. Bari na samu kilina saboda tsaro. In ji Hausawa suka ce ba don tsoro ba. Ok, ga wani ɗan ɗigon abu a nan wajen gashi nan. Shi za mu taɓa. Ok, da zarar ka taɓa shi in ka jawo ƙasa ba inda za ka shiga sai wajen. Sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, da zarar ka taɓa shi kamar haka abin da za ka yi shine za ka gan shi akan GSM ɗin nan only na farkon nan to kenan. Da ta shigo 2G ɗin shi ne yake ba da wannan GSM only ɗin nan. Shi ne 2G GSA wannan G gashi nan na farkon nan gashi nan. Ok, na biyun nan kai gashi nan na biyu ne ashe akwai wani a can saman shi. Na biyun nan shi ne GSM only ɗin nan shi ne 2G. Idan kana so ka mai da ita 3G ko 4G ko sama da haka dai duk ga su nan. Yanzu mu za mu mai da ita bari mu mai da ita light only. Za mu sa ta a 4G kenan. Za mu danna ta kamar haka. Ok, za mu mai da ta 3G kai. Da zarar mun danna kamar haka. Ok, gashi za ka danna LTE ɗin nan shi ne zai mai da ma ita 3G. Idan za ku kula da network ɗin mu na sama ku tsaya ku duba ku ga za ku ga ya canja ya koma 3G ya fita daga 2G. Lafiya ƙalau. Ok, ku kula da network ɗin mu yanzu ya riga ya canja ya koma 3G ya fita daga 2G. Gani idan kana so ka yi wannan abun sai ka yi haka gashi nan da kun kula ya koma H. To wannan shine in dai wayarka tana harba ma 2G za ka iya mai da ita 3G ko 4G ko dai sama da haka ma lafiya ƙalau za ka iya mai da ta cikin sauƙi. In dai wayarka na harba 4G za ka iya mai da ta lafiya ƙalau cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kun ga ɗazu 2G na nuna muku amma yanzu ku kula ku gani 3G take nuna lafiya ƙalau yanzu cikin sauƙi. Idan za ka mai da ta 4G ko dai sama da haka duk inda ka gani dai za ka mai da ta lafiya ƙalau. Ok, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu ta 2K 2021 TV. Idan yau ne farkon shigo ka cikin channel nan da Allah ina mai ƙara tunatar da kai kar ka manta ka danna mana alamar ɗan jan rubutun nan na ƙasa mai suna ga an sa subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all.
wannan shine zai baka dama da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a YouTube za su sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓacin lokaci ba. Ok, mun gode da yadda wannan tasha ta mu ta 2K2020 mu haɗu a bidiyo na gaba. Ok, da zarar ka shigo cikin wayar kamar haka kana kallon bidiyon mu kamar haka, abinda za ka yi shine sai ka danna mana alamar subscribe ɗan jan rubutun nan kamar haka. Ok, da zarar ya ɗan matsa za ka ga wata ƴar ƙararrawa ta fito daga gefe sai ka danna ta ita ma kamar haka. Ok, sai ka ga ta baka option guda uku sai ka danna alamar all na farko kenan. Ok, da zarar ka haka wannan shine zai baka dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode mu haɗu a bidiyo na gaba.